faransa wanda kuke ta tafi wuce kaga wannan abin da aka wata wallahi ba ta kara cin yaki har duniyar tashi ita ta zo karshe kenan ita kuma demokuraɗiyya ba ta shekara 3 in ka ga dama ka in ka ga dama ka bari domin kasashen da suke shegantaka ɗari mai gindin demokuraɗiyya duk sun kare nan da shekara 3 in Allah da sun tsiyace wannan ƙarhin makaman babu shi kai yanzu baka ga Isra'ila can da Amerika da Faransa da wadawa da Ingila da waye sun shiga zirin Gaza waɗan wani wuri ne cikin ƙasar Isra'ila duka tsawon zirin Gaza kamar daga nan da magarin ne tsawon shi zuwa take ta kilo 50 faɗin shi kuma haka kamar daga nan zuwa murya kilo 20 shi ne hudu waɗannan ƙasashen suka shiga kadiba ruwan sama ruwan wuta a ƙasa amma yanzu yadda suka ce za su janye sojojin su na ƙasa don ana musu mugun kisa sai suka ce wai hutu za a tahiya shi kai ya noma wa ga maka yaƙi ana hutu gudu ne za a yi zamanin su ya zo ƙarshe su fafawa an ka ƙarshenta daman Allah yana cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'addibuha azaban shadida kana zalika fil kitabi masdura babu wata alƙarya sai Allah ya halaka da ita to su ma sai sun halaka kan kiyama to kila lokacin ne yazo dan kiyama ba nesa ba take alamomin ta da suna bayyana manya ne bisa to yanzu kaga daman tsakankanin bayyana kananan da bayyana manyan su waɗannan manyan kasashen za ta halaka to yanzu lokacin halaka su yazo ita Faransa da Amerika da su Ingila su wani Belgium wannan tarayyar turai din ƙasa ne za a shi in Allah da ka ɗauki bature direba dan Faransa yana saba mai gida yana maka wannan sai ka ɗauke shi direba ka ce to wanda ya kowa kware wannan iya tuwo ya zo ya rika maka abinci da kai da iyalanka yana cewa mai gida in an tashi na yi abin kari breakfast yana kan tebur kana cewa to ina yin azkar ban kare ba saurara dai wallahi wannan za ku kaman wasa sai an yi haka wani in bai gani ba kwanan shi ya kare wallahi wani ya gani sai kun dauke su ayi shi ne hatta tada harbu auzaraha yaki ya kare to shi yaki ya zai kare yaki bai karewa kamar yadda da aka zo wasu ke cewa yanzu he mu sai da dawakan mu ajiye ta kubban mu yaki ya riga ya kare he manzo Allah ya ce la al'ana ja alkitabu ai yanzu ne ba yaki yanzu matukar akwai gaskiya to shikenan ku akwai ƙarya in dai akwai dan adam a duniya to he an samu ɗaya yana ƙarya ɗaya yana gaskiya huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun shi